Duniya Labari Media, tasha mai nagarta, tasha mai kawo muku labaran gida da kuma kewaye, sa'ilin ta kawo muku labarai masu daɗi. To a yau ma mai sauraro muna tafi da hamshakin labari akan 'yar wasan Hausan nan. Na Hafsat Idris, wadda aka fi sani da Hafsa Ɓarauniya, ta yi harambe kuma ta yi kaka gida da kuɗin wani kamfani wanda ya kai zunzurutun kuɗi naira miliyan 1.300, wanda suka bata naira miliyan 1.300 domin ɗaukan wani bidiyon rawa. Amma yayin da Hafsat Idris ta ziyarci gurin, sai kuma ta arce abinta. To hakan dai ya ja wannan kamfani tafkekiyar asara, yayin da kuma suka rantaba ta a kotu, babbar kotun da ke nan jihar Kano, domin a da musu da karinsu, sannan kuma a biya su kuɗin diya. Kuma suna neman diya akalla naira miliyan 10 akan asarar da ta ja musu, domin sun yi decoration kuma sun tara ma'aikata, sun kuma zuba duk wani kayan alata a gurin, amma bayan ta ziyarta kuma sai ta fece. Har yanzu dai ana ta waka je waka zo tsakanin Hafsat Idris da kuma wannan kamfani a kotu. To mai sauraro, menene yasa Hafsat Idris ta kuma sammaɗe, wato ta arce ta kuma fece da wannan kuɗi? Allah masani. Har izuwa yanzu dai bamu ji ta bakin ita wannan jaruma ba. To Allah ya kyauta, Allah kuma ya tashi mai gaskiya. Dama Hausawa sukan ce kowa ɗebo da zafi bakinsa. Mai saurare kada ka manta, idan wannan ne farkon shigowanka wannan tashar, ka baɗa mana subscribe sannan ka latsa ƙararrawa. Da zarar mun ɗora wani labari za a zo gare ka. Mun gode.